sai ka danna subscribe domin samun kyawawan ayyukanmu. Yawwa, kafin mu fara darasi yanzu, ina so kowa ya tashi ya gaya min me yake so ya zama in ya girma. Abubakar, Sani, me kake so ka zama in ka girma? Ina so na zama producer film domin na dinga nishadantar da mutane da tarbiyyantarwa da wa'azantarwa kamar Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Hamudu bin Ali, me kake so ka zama in ka girma? Ina so na zama likita idan na girma domin na taimaka al'ummar ƙasa. Wannan haka yake ya yi kyau. Mustapha Sani. Me kake so ka zama idan ka gama karatu? Jarumin fim kamar Aliyu. Aminu Snake. Me kake so ka zama idan ka gama karatu? Ina so in na gama karatu zama dan kato da gora. To ya yi kyau zauna. Halliru Jauro. Me kake so ka zama idan ka gama karatunka? Aradun Allah so na kai in zama mai kudin gamu, in shigo burni, in ci gurasha, in ci kosai, in ci buredi da ruwan domi, in shi in bar su. Dan Fulani shi kadai da kudirinka? Dan Fulani? Yawa malam hadda alkhaki da kosai.